tare da Kofar Bala. Ka ji abin da ya haɗa mu tafiya, kuma Tafiyar shi can yankin yake, ya san da abin guraren, yawa ya san Gana. garin da kuma inda za mu. Mm. Abin da ya haɗa mu tafiyar da shi kenan. So yana ji ana ta wannan dragging ɗin da ni, na ce ban zuwa. Kokuwa, so daga baya da dai abin ya ci tura, ja na suka yi ƙi a ƙasa. Wannan wandona nan hidda shi suka yi. Gaba ɗaya wandona hidda shi suka yi, suka bar ni da ɗan gajeren kamfai. wando. Dan da wandon nawa aka ɗaura hannuna lokacin. Amma kafin nan dragging ɗin da muka yi ta yi da su, an kawo mashin ma na ƙi hawa. Aka yi jin duniyar nan a hau mashin ɗin nan na ƙi. Ni so nake wani ma ya zuciya ya harbe ni kawai. To ai in gawa ta na nan Kofar Bala ya gani ba zai bari ba, zai gaya ma 'yan uwa. Gashi. Yawwa, to Allah dai bai sa kwana sun ƙare ba. Muka taho muna nan, suka ce in hau mashin na ƙi hawa. Akwai wani da ya hau mashin ɗin yana da zuciya. Mutum biyu sun yi su ɗora ni kan mashin ɗin, na ƙi yadda in hau mashin ɗin. Na ce wallahi ban hawa, sai dai a kashe ni nan wurin. Ce kai wannan ɗan iskan gaddama gare shi. Amma to shi wanda ke kan mashin ɗin sai zuciya ta ɗebe sai ya sako. Sai ya ɗauki adda. Da nan ba su ma ƙila ina ga za ka ga kamar sara nan ko. Yawwa akwai tabon sara. Sara biyu ya mun da adda kat haka. So daga nan in dai na ji abu na bi na da ɗumi haka. Jini ya fara ɗauka. Jini ne. To jinin na ya daɗe, da ya daɗe yana zuba. To gaskiya daga nan wurin, to abinda na ji a nan gurin dai, na san dama sun cire wandona. To na ji an kama min hannu an ɗaure a baya haka da wandona. To mashin ɗin ni na hau, ba ni na hau ba. Bare ka san me ya faru ba saboda wannan rauni da wannan jini da ya zuba jikina ya ci galaba ta. Don can sai na ji kawai ana ta tafiya. Na ji alamun tafiya muke yi, mu yagi ƙaya, mu yagi icce. A ƙafa ko kuwa mashin? A mashin. Mu shiga kwari, mu shiga tudu, a shiga sahara. Haka za ka ga ana ta gudu da mashin ɗin nan. So mun yi tafiya mai nisa. Kan da Allah mun yi tafiya mai nisa. Na je lokacin da na ɗan ji na ɗan fara dawowa, abinda na iya ji na ji an turo ni kan mashin ɗin. Ina faɗowa sai na ga bukka can wurin, na ga wata bukka nan. Da tukunya an ɗora abinci. Saboda dama lokacin da yamma ne, to har dare yayi ma kafin mu iso wurin. Dan kafin mu iso wurin ina ga kamar 9 zuwa